Masu sauraro barkanku da wannan lokacin. A labaran namu na yau kuwa za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta shirya tsaf wajen sauraron tayin da za a yi wa ɗan wasan gabanta Gabriel Jesus mai shekara 27 a wannan bazarar. Haka kuma Gunners ɗin na fatan ɗan wasan tsakiyar ta na Italiya Jorginho mai shekara 32 zai yi watsi da gawarcin da Juventus da Lazio da kuma Napoli suke yi masa domin ya tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar. Brighton na son ɗauko Kieran McKenna daga Ipswich Town idan kocenta Roberto de Zerbi ya bar kungiyar a ƙarshen kakar wasanni. Tottenham na baratin ɗan wasan tsakiya na Chelsea da Ingila Conor Gallagher mai shekara 24 tare da ɗan wasan gaba na Feyenoord da Mexico Santiago Gimenez mai shekara 23 a wannan bazarar. Arsenal da Bayern Munich da Newcastle na cikin kungiyoyin da ke zauratin ɗan wasan tsakiya na Ingila da Belgium Amadou Onana mai shekara 22. Manchester United na shirin ci gaba da kasancewa da kociyanta Erik a kakar wasannin da ke gabatowa. Saboda ba ta da wani zaɓi kuma idan ta kore shi sai dai ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen kawo wani kociyan. Ɗan wasan tsakiya na Manchester United da Portugal Bruno Fernandes mai shekara 29 ya ce makomarsa a Old Trafford ya dogara ne akan ƙungiyar. Newcastle na son ɗauko mai tsaron baya na Fulham da Ingila Tosin Adarabioyo mai shekara 26. Adarabioyo wanda AC Milan da Manchester United da Liverpool suke zawarci ya faɗa wa Fulham cewa ba zai iya sa hannu kan wani sabon kwantiragin ba idan kwantiraginsa ya zo ƙarshe a bazara. Borussia Dortmund tana tunanin dawo da tsohon kociyanta Jurgen Klopp a kakar 2025 bayan kociyan ya bar Liverpool a ƙarshen kakar wasanni ta bana. West Ham ta faɗa wa ɗan wasan tsakiyar tana fatan ɗan wasan tsakiya na Ghana Mohammed Kudus mai shekara 23 da ɗan wasan tsakiyarta na Brazil Lucas Paquet mai shekara 26 tare da ɗan wasan tsakiya na Mexico Edson Alvarez mai shekara 26 za su nemi wasu ƙungiyoyin da za su koma a bazara. Palmeiras ta gabatar da ƙudurinta kan siyan ɗan wasan baya na Brazil Thiago Silva bayan da ɗan wasan mai shekara 39 ya sanar da cewa zai bar Chelsea a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Juventus da AC Milan sun dakatar da zawarcin da suke yi kan ɗan wasa Joshua Zirkzee saboda fargabar cewa dan wasan gaban na Balagna da Netherlands mai shekara 22 ya fi son ya koma takale da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal a wannan bazarar. Dan wasan baya na Barcelona da Uruguay Ronald Araujo mai shekara 25 na shawara kan koya sanya hannu kan wani sabon kwantiragin da kungiyar ta Spaniya yayin da Manchester United da kuma Bayern Munich ke zawarcin dan wasan. Duka dai nan ne karshen labaran namu na yau, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya so.